fa ta dalle. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wakina. Ai Allah wallahi. Wata magana zo da ita. Ina sauraron ka. Labari ne na ji. To wani labari ne wannan? Amma nake son tabbatar ko gaskiya ne. To ina sauraron ka. Ce mu aka yi wai dama ana zuwa maka akan jaki. Wai dama ana zuwa maka akan mota? Kwarai mako ana zuwa. Don ko ina da labarin mutane da dama sun je akan mota, wasu kuma akan jaki. Kuma fa haka ne. Saboda ni kaina ina da labarin wanda ya je akan mashin da kuma jaki. Jaki dai. Wai Husaini Bakori kana ganin da gaskiya akwai wanda ya je akan jaki? Haba, ba wani nan wallahi. Duk ƙarya ne. Haba babba ƙarami. Ni ke maka ƙarya? Koko. Ni ban ce ba wanda dai ya faɗi magana. Ai bari ka zanga maka. Ni kaina ƙanin kakan kakana an ce shi akan kunkuru ya je. Kai kuma da gaske? Kai. Sai dai in kakan naka dangin aljanu ne. Kana ji? Kawai tsabar tsoron Allah ne irin nashi. Shine kawai dalili. Kenan mu namu kakannin ba sa da imani ne? Ko kuma lazi. Suna da shi mana. Kaga abokina mu ba gurin nan. Wannan magarici ne. Kai gidan uban wa baka ne, ni ne magarici? Ƙarya kai mana. In banda ka dauke min iska, uban wa ka taba ganya je maka kan kunkuru. Kakana mana. Kakan ka din banza tunda ba aljani bane. Kai! Kakan nawa ne kakanin banza? Ni za ka ce wa kakana kakan banza? An fa wallahi na dole warka na rantse da abu.